Shekaru 40 da suka wuce. Shekaru 40 da suka wuce kowa yana kwaɗayin tara 'ya'ya, amma yanzu mutane da dama tsoron tara 'ya'ya suke yi. Shekaru 40 da suka wuce, 'ya'ya ke yi wa iyaye biyayya, amma a yanzu sau da dama za ka iske iyayen su ke yi wa 'ya'yan biyayya. Shekaru 40 da suka wuce, aure na da sauƙi, sakin mace kuma na da wahala, amma yanzu auren shi ke da wahala yayin da sakin macen kuma ya zamo tamkar ba a bakin komai ba. Shekaru 40 da suka wuce duk mun san 'yan unguwarmu, amma yanzu dan unguwarku shi kake yi wa kallon bako. Shekaru 40 da suka wuce har musun fifikon shekaru muke yi, amma yanzu kowa so yake a rage masa yawan shekaru. Shekaru 40 da suka wuce har gasar fifikon kiba muke yi, yanzu kuwa kowa gudun kiba yake yi saboda ya burge. Shekaru 40 da suka wuce attajirai ke kokarin nuna su ma talakawa ne, amma yanzu kuwa talakawa ke kokarin nuna su ma attajirai ne. Shekaru 40 da suka wuce mai ilimi shi ake girmamawa, amma a yanzu kuwa mai ilimin shi ake tsammanin ya girmama jahili. Sannan an fi yarda da jahili fiye da mai ilimin, matuƙar dai yana da kuɗi. Waɗannan shekaru 40 ɗin fa idan ka lissafa daga 1980 ne zuwa yanzu, amma ya abubuwa haka suka canja. Shin anya za mu tsira ko idan muka ci gaba da tafiya a haka? Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da mu hanya madaidaiciya, ka tsare mu da hasada, girman kai da jahilci da kuma yi duk wani abin da yake ba daidai ba. Dan uwanku ku danna like a channel din Ra'is Studios, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.